Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓarota TV. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wannan saƙo ne nake so in isar da shi zuwa ɗaya daga cikin bayin Allah, wata baiwar Allah wacce ta shahara a fage na sada zumunta musamman a TikTok, wacce ake kiranta Murja Ibrahim Kunya. Ina ganin kamar ka dubi girman Allah, ka dubi Annabi Muhammadu, ka tuna da cewa zaka mutu, kuma ka tuna akwai ranar yawmat tagabun, akwai ranar tu'zin nasa, akwai ranar yawma la zilli illa zillu. Ka tuna duk da wannan kalmomin, ka tuna da cewar idan aka zo aka baka Qur'ani aka ce ka rantse ka dafa, kai a gaban ka dan China ya sai musu gida zaka rantse? Zaka rantse. Ku bari wanda suka asalin wanda suka santa su magana akan ta. Wannan ce to wannan ita ce Murja Ibrahim Kunya. Saƙo ne zan isar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa gare ki, kuma ina so ƴan uwa ku yi sharing domin wannan saƙon ya isa zuwa ga Sayyida Murja Kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addinu an-nasiha, qulna liman, qala lillahi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Hakikanin gaskiya, Murja, akwai wani bidiyo naki da ya bi duniya wanda kika fito kika bayyana ra'ayinki, waɗansu suke nema su zalunce ki saboda kina ƙaunar Shehu Ibrahim, suka so su ha'ince ki. To muna so mu sanar da ke Murja Ibrahim Kunya, yadda kike ƙaunar Shehu Ibrahim, wallahi muna ƙaunar ki. Muna ƙaunar ki saboda ƙaunar ki da Shehu Ibrahim. Ba ma ke ba, mu ko arne ne yake son Shehu Ibrahim, wallahi muna son shi, kuma muna mai fatan shiriya, domin Shehu Ibrahim bai ɗaura almajiransa akan komai ba sai akan bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kasancewar jingina kanki da mu, da jingina kanki da masoyin mu Shehu Ibrahim Inyas, kin zama ƴar uwan mu kuma muna ƙaunar ki. To wajibi ne kuwa idan aka ce mutum ɗan uwanka ne, to kai mai nasiha in yayi daidai, in kuma yayi abu mai kyau ka yaba mai. Domin manzo Allah yana cewa man la yashkuril nasa la yashkuril laha, wanda bai gode wa mutane in sun yi aikin alkhairi, to ba zai gode ma Allah ba. To hakikanin gaskiya, Sayyida Murja Kunya, akwai waɗansu abubuwa waɗanda zan miki nasiha a kansu, wanda kaddara ce, kuma in Allah ya kaddara wa mutum babu yadda zai yi. To amma matsayinki ta masoyi Shehu Ibrahim, muna miki fata Allah ya kawo miki miji, ki yi aure. Waɗannan abubuwa waɗanda ake yi na tsalle-tsalle da ainihin raye-raye, to ba abu bane wanda ya munasaba da almajiran Shehu, ba abu bane wanda ya munasaba da almajiran Shehu. Duk da dai waɗansu hakan ya zama musu sana'a ne, amma ki sani Murja Kunya masoyiyar Shehu Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, har kullun nuni yake yi da mu bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahuna. Al'ummata masoyana burina in ja su halaran Annabi Muhammadu, halaran manzon Allah, kuma ana zuwa wurinta ne da biyayya da nutsuwa da kuma bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Lallai ilalla, ko Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, ba za ki taɓa ganin Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda a fage na tsalle-tsalle ko na raye-raye ko abin da ya kama da haka ba. To in kina son Shehu, dole ki bi Shehu irin maslakan da Shehu Ibrahim ya bi. Yana cewa ta masak bi azyalin nabi mutabi'an mazayibahu falmudasatu falala. Ku yi riko da gidan sunnan Annabi Muhammadu, hanyar Annabi Muhammadu, kada ku kawo bid'a. Kada ku kawo bid'a. Shehu masoyin Annabi ne kamar da kika faɗa, tabbas. Kuma Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, ba abin da zaka ambata ya ji jikin shi na tsima in ba Annabi ba. Idza zukiral muktaru hannati ya ra'ati. Shehu Ibrahim ya ce daga an ambata Annabi, daga an ambata Annabi Muhammadu, za ga alƙalma na sun fara motsi, sun fara begen soyayya. Idza zukiral muktaru hannati ya ra'ati litazini madhin duna an u'mina al-fikra. Haka zaka ji yana cewa idza taribal aqwamu, idan wasu mutane ka gansu suna tsalle-tsalle ko suna rawa, yawman bi mashhadin, wata rana a wani wuri, yace daribtu bi zikril hashimi al mukarrami, ni barhamu bana rawa,
amma in dai kana so kaga ina ɗan rangaji haka to an ambaci annabi Muhammadu ne. Amma Shehu Ibrahim baya rawa. Tafiyar Shehu Ibrahim ba tafiya ba ce ta yin rawa, tafiya ce ta natsuwa ta salatin annabi. Matsayin da Shehu Ibrahim ya kai ba da rawa ya kai ba, ya kai matsayin ne fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Salati da yaban annabi Muhammad ya zama wata ɗan daren 14. Dalili da yasa muka karfafa miki nasiha saboda ke yar uwan mu ce, muna son ki, muna kaunar ki da ke kaunar Shehu, to wajibi ne mu isan miki da sako. Yadda muka ga sakon ki a social media, to kuma wajibi ne mu isan miki da sako a social media. Lallai Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce duk masoyin shi to ya shigo hanyarsa, ya bi umarninsa, ya bi kuma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin yana cewa waslu habibillah, in kana so ka je wajen manzon Allah, yulfa bi wasiliya, ka biyo ta wuri na zan kama hannunka in kai. To saboda haka ina son wannan sako ya isa zuwa gare ki sai ya damar ja kunya. Lallai idan muna miki fatan addu'a Allah ya fitar miki da miji, ki yi aure, Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin ƙara mana soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.